ce lokaci ba ne zai kira mu tashi da ya zamani ko in ce lokaci ba ne kar ka ɗauki ziga ka dinga sukarwa ne tun da ara ka sai sirka ka binne kar ka bude na wani ka kai mai zagon ƙasa tunda na ɗau alkawari cika shi aiki na ne ina sake na mace da shi ko laifi na ne rabbi sarki ka tsare mu shirkan zamani wasu alkawari yanzu sai rike shi ado ne kar ku manta alkawari kamar kaya biya wanda ke yi da kai in kai da shi daidai ne taimako ba laifi ka san wa za ka yi wa wasu da gina kayan su ne da kai su guje ka sanda baka da gurin zuwa sa hausin ɗanka in kiɗa ya sauya rawa a dole ta sauya dogaro da Allah ya fi raɓarwa ne tun da shi ma sai an yi mai yake dubo ka kaddara ta riga da ta riga fata ne damuwa ta tili tana nan da yawa lokaci babu mu tashi mi nema tun da dai a gare ku ne na zo gaisa na riga na gane lokaci ba ko ne zuciya da abin da ke ciki kyale ta tun da dai ita ma tana da duk rayinta in ka ce kuma za ka bi ta to za ka bata